Assalamu alaikum masoyan mu ma'abota bibiyan wannan gidan TV namu mai suna Amana Hausa TV. Kamar har kullum ni ne Musayyib Dangol Idris naku. Nake kawo muku daɗaɗɗen labarukan Kannywood masu faɗakantarwa da nishaɗantarwa da kuma wa'azantarwa har ma da ban al'ajabi da kuma ban tausayi. Mai sauraro kar ka manta idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida namu mai albarka ka danna mana subscribing kana ka danna mana ƙararrawa. Wanda da zarar mun ɗaura sabon aikinmu aka same shi cikin sauƙi. Hausawa na cewa duniya juyi juyi. Ita dai wannan duniyar ta juyawa babban jarumin nan wanda duniya ta san shi wato Ado Isa Gwanja, wanda a yanzu haka a mawaƙa na masana'antar Kannywood yake kan ganiyarsa duniya take yi da shi. Yana da tarin masoya musamman ma mata da yake waƙoƙin nasa ya ƙunshi gefen nasu ne. Babban jarumin dai wato Ado Isa Gwanja a masana'antar Kannywood kafin yanzu jarumi ne wanda yake fita a fina-finai na barkwanci wanda ya yi shura ya yi suna duniya ta san shi. Daga bisani kuma sai ya koma waƙe-waƙe waƙoƙi irin na mata. Daga nan ne ya haɗu da mai gidansa mai dawaya inda ya ci gaba da waƙoƙin nasa har yanzu. Jarumi Ado Isa Gwanjan dai ya samu 'yan kuɗaɗensa a gefen waƙoƙi da yake yi na mata, inda ya gina gidansa ya sai motar hawa har ma ya zo ya aure da shi da 'yar matarsa da kuma 'yarsu guda ɗaya. Daga ƙarshe kuma suka zo suka rabu. Jarumi Ado Isa Gwanjan dai bai yi wa kowa bayanin dalilin rabuwarsa da matar tasa ba har yanzu. A yanzu haka dai waka ta yi wa jarumin Ado Isa Gwanja rana, inda ya je Saudiya ya ziyarci ɗakin Allah, ya kuma je Dubai, ya je Ingila, ya kuma je Amerika inda babu wani mawaƙin Hausa wanda ya taɓa shiga wannan gurin. Ya je ya yi waƙa ya tara 'yan kuɗaɗensa. Ko yanzu jarumi Ado Isa Gwanja ya bar waƙa ta yi masa a rana. Mai sauraro kar da ka sha'afa kana tare da wannan gidan TV namu mai suna Amana Hausa TV da muke kawo muku daɗaɗɗen labaruka masu faɗakantarwa da kuma wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa labarin Kannywood. Idan wannan shine farkon shigowar wannan gida namu mai albarka ka danna mana subscribing kana ka danna mana ƙararrawa wanda da zarar mun ɗaura sabon aikinmu za ku same shi cikin sauƙi. Mun gode.